Ana bara da sunan Allah ni ba za na saba ba, shi ne ya yi ƙasa da sama'u bakwai bai sanya dirka ba, ya yi musu kwalliya tun da har yau ba su canza launi ba, da raga wata ga taurari ba su canza tsari ba, lillahi wahidul qahhar ban hikima na kare ƙasa ta. Najeriya mu ba addinin Allah ya gyara ƙasa. Sai mun yaki mola a tsakaninmu, sai mun yaki bara a tsakaninmu. Bara ba addini bace, mola ba addini bace. Malaman da suka kashe mu, malaman da suke nuna bara ibada ce. Waɗannan malamai ne waɗanda ba su san komai ba game da addini. Kawai suna zaluntar al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi al-Imam al-Munziri cikin littafin na targhib wa tarhib kadai ya jiro hadisi sun kai 40 wanda manzo duk dan bid'a gina kansa yake ba gina addini ba. Duk dan bid'a gina kansa yake ba addini ba. Shi wannan malamin a cikin ɗalibansa akwai 'yan shekara 40, akwai 'yan shekara 45, akwai wanda suke kusan shekara 50, duk muridansa ne. Suna nan ba a koyar da su ko alari ko iziya ko risala sai zikiri. Ba wanda aka koyar da shi muwadda dan idan malam ya mutu shi ma ya muwadda. Ba wanda aka koyar da shi tafsiri dan in malam ya mutu shi ma ya tafsiri. Amma ƴaƴansa da cikinsa akwai waɗanda za a ɗauki mahaddaci sai su yi shekara 5 ba a fara koyar da su alifin ba'un ta'un ba. Qur'ani kawai ake karantar da su dan su haddace Qur'ani ai bara da su. Wallahi sai mutum ya ɗauko ɗansa kai almajirinsa kayi shekara 40 kana masa biyayya, kana rike masa takalmi, ya kuikure baki ka shanye ruwan kana neman albarka, amma sai ya ɗauko ɗansa ya sa ya zamanto shine halifansa. Bai taba tura ka wani wuri kawai kilce shi ba sai dai tura ɗansa. Ko a nan gurin marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya nuna muku akwai bambanci. Lokacin da malam ya bar duniya rigimar da ake ta waye halifansa magana ce ta koma Lawal Abubakar ko Sunusi Gumbi ko wane ne ko Halar Bindi ko waye sai zama halifan sai rike karatukansa. Ba wanda ya tunanin ƴaƴansa ko a ce Dr. Ahmad ko Abdulkadir ko waye, ba wanda ya tunanin su. Saboda gaskiya yake koyar da mutane ba gina kansa ba. A nuna mun dan bid'ar da ya nuna malamin sai wakilce shi. Dan bid'ar da ya nuna ɗalibin sai wakilce shi umuri. Sai dai su kawo ƴaƴansu. Idan ya yadda bara halarci ya dauki ƴaƴansa ya kai Maiduguri inda ake haddan Qur'ani, ko ya kai su Badawai, ko ya kai su Gaidan. Duk ba an san inda ake haddan Qur'ani ba. Iyayen mutum suna yara da Badawai da Gaidan aka kai su. Sai karatu su yi bara su ci kanzo din. A dake su. To ina inda ɗansa yake bara guda ɗaya. To amma ɗansa baya bara sai sa yayan mutane su yi bara. Saboda me? Saboda su dangin gidansu an yi su dan su mawaliye, sauran mutane su zaman to kuma muridai. Kaga in kana bara ba za ka zama malami, muridi za ka zama kullum. Su da ba sa bara su ne waliye masu ba da albarka. Ba malamin bid'a guda ɗaya da zai gina maka ɗalibinsa sai dai ɗansa. Wallahi za a zo barazana ake bayan ana koyar da ku karatu. Kai ne za ka taso kai da yaron kuna sa'anka ne, amma kai shi dan malam ne, kai ba dan malam bane ba. Sai a sa muku ahalari tare, amma dabarar da suke da damfarar da suke in faɗa muku don ku sani. Cikin dare sai ya kira waɗannan nasa, sai a buɗo ahalari. Fasalun fi taharati, at-taharatu kismani, taharatu hadasin wa taharatu khabasin, wa la yasihu al-jami'u illa bil ma'i at-tahiri al-mutatahhiri wa huwa alladhi lam yataghayyar lawnuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatuhu bima yafariquhu ghaliban. A sa yaron sai ya haddace cikin dare ya yi. Sai gobe da safe sa'annan daukan karatunsa sun zo sai su shigo layi. Ba za a sa yaron da farko ba sai a sa shi can karshe. Sai a ce wani ja baki, kai da ma daga gida baka shiryo ba sai ka zo fasalun fi taharati. Idan aka fasara kalma biyu sai a ce to kila ka dan gaji wani ci gaba. Shi ma yazo at-taharatu kismaini, a ce kismani ba kismaini ba. Taharatu hadathi ya ce a ai ba alif da lam, taharatu hadathin wa taharatu khabathin. Ana nan sai a ce dan saja sai haka kawai ce fasalun fi taharati
ma dama ya haddace daga gida sai ku rika jinjiga kaga ta ƴaƴan masu abu dan masu abu kaga tun daga lokacin ana gina muku shi ko da malam ya mutu shine shugaban ku ƙarya ne duk barazana ce cikin dare aka yi kai ma inda kai zaka fi shi wallahi tun da dai aka faro tafiyar nan ana girma mutum saboda shekarunsa ya kirgewa aka taso maganar shari'a aka tashi ya shigo ciki kamar gaske ashe dama ya haka ne don ya yi tsada saboda in an tashi sayi shi a saya da tsada da yawa a madadin da ana bashi kujeran umara 3 yanzu a bashi 20 ko 15 ya zaɓi wanda ya ga dama cikin 'ya'yansa da matan sassafi saboda haka aka taso kaman gaske ashe kula ce da fatar akuya kuma har ajiya a rediyo Bauchi sai da zagi marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi to ba zagin da yake ba mu haushi ba mun riga mun san cewa rage masa zubi ke insha Allah abinda muke so mu ce shine in akwai mai karama a cikin dukkan waliyan Najeriya ba wanda yake karamar Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi in ma akwai gwamnati mu buga muku misali guda biyu wanda inda su ne aka samu ni shehin su yayi da an yi tsiya da su da yan sun fara sai da karama farko da ubangiji ya tashi kunno da shari'ar musulunci cikin gaman katar din ubangiji da ganin damarsa da mashi'arsa sai aka fara su daga Zamfara garin Gumi yana cikin jihar ina ashe mahaifar Sheikh Abubakar Gumi daga ta aka faro shari'a ba daga Bauchi ba har yanzu Bauchi ba su fara ba har yanzu kaga inda a ce daga Bauchi aka faro ta wallahi da za ana raba karama ana ce sai kenan na biyu yau mun riga ya Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi shekarar sanar da rasuwa takwas a 91 ne ko 92 ko 92 yau shekara ta 8 an shiga ta 9 kenan shekara ta 8 an shiga ta 9 to yau ya rasu da shekaru 8 har an shiga ta 9 amma ana rigima da kasar ɗinsa ba da shi ba sai mutum ya zo da ransa ya ɗauki littafi ko na mota ko tafsiri ya zazzagi malam sai a zo rabin sa'ar makarantar Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi sai malam ya karatu hadisi da aiki da shi ka kawo zama lafiya ga kasa duk ya rushe abin da aka gina ko a zo tafsiri ko a zo hasken musulunci yanzu malam yana da rai suka yi ta rigima da shi suka kasa cin nasara yanzu kuma da kasa ɗansa suke rigima kuma muna so mu ce da su ko dai su taka birki ko kuma sun taɓo tsuliyar dodo Allah mu abin da muke roƙo inda a ce inda aka ci gaba ne irin Ingila ko Faransa ko waɗansu ƙasashe da ake da mutane da za su tsaya a sami 'yancin tallata ra'ayi da sai a tara ma a Arewa House ce kun ga rigimar nan tamu ta musulmi ya kamata a warware ta a Arewa House a gaito dukkan tsofaffin shugabannin kasar mu da sarakunan mu na Arewa sultan na Sokoto ya zo sarkin Kano ya zo waye ya zo sai a ce shi wannan malamin ya zo mu kuma a cikin mu zaɓi wanda zai wakilce mu a ba da tun daga karfe 9 na safe zuwa azhar wallahi ba wai dan alfahari ba jama'a amma ina so in faɗa muku cewa ina jin izza na ni ɗalibin sunna ne ba malami ba ko ɗalibi na sunnar manzon Allah ɗalibi cikin Qur'ani ba wai tani ni malami bane amma ina jin izzar idan aka bashi awa 2 zai magana ni bana bukata a bani awa 2 a bani minti 40 a kirawo masu rediyo da talabijin ba yana zage-zage ba yana cewa wai wahabiyawa kaza to ya zo ya kare ɗariƙarsa ko ya kare bid'arsa kuma dukkan rigimar da wannan mutum yake yi kun san rigimar da yake yi rigima ce ta bai samu halifa ba
ya kwace tafsirin da ake a nan Kaduna, ai da ba shi yake ba, mun san wanda yake dadin yana nan da rai ya kwace, kuma da ya tashi kwacewa abin da zai shahara da shi shine zagin izala da wahabiyanci. To da yawan nan zage-zagen sai aka san shi ya zama sarkin yakin fada da wannan. To sai aka zo ana so a nema wa Shehu Tijjani Halifa a Najeriya, sai aka baiwa Ishaq Rabi'u a Kano a madadin Abashi. Da aka zo aka baiwa Ishaq Rabi'u halifanci shi ne yake jin haushi. To mu a madadinsa muna roƙo ga Halifa Ishaq Rabi'u da Allah kafin ya mutu ya masa wasiya cewa in ya mutu shi wannan malamin na Bauchi ya zama halifarsa. Muna roka masa arziki Halifa Ishaq Rabi'u yayi wasiya, dan in ba haka ba zai mutu da bakin ciki. Duk wannan shine abin da dinsa. Kuma tsakani da Allah cin mutunci da cin zarafi da wannan mutum yake wa addini yayi yawa. Muna da datas daban-daban. Wannan muqaddima ce, amma raddan zai zo sai dai kuma kashi a Kano aka tsara raddin. Amma kwaji shi a kasiti. Raddin zai zo ranar da za ku ji nan gaba, za ku ji, amma tun da dai ya ci bashi sai an biya. Bashi ya ci. Ya ci mutunci, ya yi zaki, ya yi kage, ya yi wa Allah da manzansa ƙarya. To sai an bayyana wa mutane ƙaryarsa a sarri ta hanyar dalilai ba ta hanyar zaki ba. Ina ga duka ne ya kamata in taka bulki saboda yadda lokaci ya ja. Wa sallallahu wa sallim wa